Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan channel tamu mai albarka ta Y.M.D Online TV. Kamar da kuka sani, wannan channel sai ta saba kawo mana bidiyoyi musamman akan yadda mutum zai samu kuɗi a harkan online business. To a yau ma dai akwai wani platform wanda zan bayyanar mana da shi a halin yanzu, wadda yanzu nan aka yi launching ɗinsa. Dama mun kwana biyu muna bayani akan cewar za a yi launching ɗinsa ranar 22 ga wannan wata da muke ciki. To alhamdulillahi yanzu nan karfe 8:34 suka yi launching ɗinsa. Gashi nan kamar haka. Ina so zan gwada mana yadda za ka yi rijista ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu shiga cikin bidiyon, amma kafin mu shiga cikin bidiyon ɗan uwa kar ka manta, wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne YouTube channel za su rinka sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Za mu shiga cikin bidiyon kamar haka. Gashi nan yanzu haka a yanzu gashi nan an turo mana da link ɗin, ga link ɗinsa nan kamar haka, shine Portlers. Gashi nan yanzu haka zan shiga. Yadda na shiga cikin link ɗin kamar haka, za ka buɗe. Kana shiga zai sacin ya buɗe maka waje kamar haka. Gashi nan yanzu yana sacin. Ina da ɗan matsalar network ne. Yauwa yana buɗe maka kamar haka. Yadda za ka shiga ka yi rijistan shine, abu na farko za ka shiga sunanka, ma'ana sunanka kenan kamar haka yadda na sa nawa. Sannan za ka shiga, za ka yi ƙoƙari ka sa email address ɗinka, sannan sai username ɗinka kamar yadda na saka nawa kamar haka. Kuna gani wannan yana premium plan ne haka, amma plan ɗin kala-kala ne, suna nan dai. To za ka shiga coupon code ɗinka. Kafin ka yi rijista dama akwai buƙatar ka yi ƙoƙari ka saya coupon code. Idan ka saya coupon code za ka zo ka sa shi a nan haka, shine. Idan ka sa shi kamar haka, to za ka sauko ƙasa, sai a ƙasa za ka saka password ɗinka. Za ka zo ka yi confirm password. Password ɗin da ka sa a nan shi za ka zo ka saka a nan still. Gashi nan yanzu za mu saka password ɗinmu kamar haka. Yawa already mun riga mun saka password ɗinmu, gashi nan kuna gani. To abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa sign up now ɗin nan. Kana taɓa shi kamar haka zai yi searching. Gashi nan yanzu haka yana searching. Za mu ɗan saurare shi kaɗan, akwai ɗan matsalar network ne. Mu ɗan jira. Yauwa gashi nan already ya riga ya register. Kun gani? Thanks for registering on Portlers, happy earning. Thank you. Gashi nan kamar haka. To za ka zo ka taɓa OK ɗin nan. Kana taɓa OK ɗin nan zai buɗe maka wannan space ɗin. Gashi nan zai gwada ma already register kan ta riga ta yiwu, normal ne. Gashi nan kamar haka. Yanzu zan yi log in kenan, zan shiga tunda already na riga na yi register kenan. Zan shiga ciki yanzu kamar haka. Gashi nan. Bayan ka yi register ɗin ka zo log in ɗin, abin da za ka yi shine za ka goge wannan username ɗin, za ka saka email ake sawa a wurin ɗin. Gashi nan kamar haka. Yanzu zan shiga ainihin email na ne. Yauwa email ɗin da ka yi register da shi za ka rinka shiga. Amma already bayan ka gama register, idan ka zo kanan ɗin za ka samu username ɗinka ne akai, to ba da shi za ka yi amfani ba. Za ka goge shi sai ka saka email ɗinka. To zan taɓa log in yanzu. Gashi nan kamar haka. Yanzu zan shiga cikin ainihin zan hau kan dashboard na ne na shi wannan Portlers ɗin. Gashi nan yanzu haka kamar yadda na shiga log in ɗin. Kana shiga zai gwada maka akan cewa ka yi uploading bank abun nan ɗinka, bank detail ɗinka. To za ka yi ƙoƙari ka saka bank detail ɗinka, domin duk lokacin da ka yi withdraw zai rinka shigowa direct zuwa bankinka. Shine kamar haka. To za ka zo ka taɓa kan OK ɗin nan. Idan ka taɓa za ka yi ƙoƙari ka saka ainihin banking detail ɗinka da sauransu. Gashi nan kamar yanzu haka kuna gani. Yauwa gashi nan za ka saka bank detail ɗinka. Sannan kana shigowa wurin ɗin. Yauwa zai buɗe maka da kansa. Yana gwada maka bani wa bank detail ɗin nan. Kana taɓa kawai ka jira shi da kansa zai shigo da kai wannan gurin ɗin. Sannan a daidai wannan gurin in ka zo akwai referral link ɗinka, wadda za ka kwafe shi a nan kamar haka. Wadda ni zan kwafe nawa yanzu. Gashi nan yanzu kamar haka. Gashi nan zan kwafe shi. Yauwa gashi nan already na riga na kwafi nawa referral link ɗin. To yanzu zan cike banking detail na a nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani kamar haka. Yauwa already na riga na cike. Na yi amfani da Opay bank ne, amma kowane banki za ka iya amfani da shi wadda dai kake amfani da shi. Already na riga na cike. Kun ga you have successfully added your bank detail. Gashi nan already na riga na gama na kammala. Yanzu kamar haka zai tafi, zai wuce. Gashi nan kuna gani. Yauwa gashi nan yanzu ya riga ya kawo ni nan dashboard nawa ne. Kamar yadda kuke gani wannan wurin dashboard nawa ne. Kun gane? Gashi nan abun nan za ku gani kamar ga referral earning in dai abun nan samu daga referral, ga withdrawal abun da zai gwada mun in na cire wani abu, shine ga sponsor first earning, kamar wanda ya abun nan nawa
abun da ya cire zan ringa ganin sa anan duka dai haka da dai sauransu. Wannan tsari na Portlers yanzu aka yi launching ɗinsa, saboda haka idan mutum yana da hali ya yi ƙoƙari ya yi shi, za a samu alkhairi ba kaɗan ba gaskiya. Allah ya taimake. Yauwa yanzu zan gwada wa mutane yadda za ka yi bayan ka yi rijista ka already dama dai kafin rijista za ka sai coupon code. To idan aka ce rijistan ka ta yiwu successfully, ka gama komai da komai, sai yadda kuma za ka je ka yi musu tax. Abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa wannan dot guda uku ɗin. Idan ka taɓa za ka zo ka hau kan wannan sponsor post ɗin nan. To za ka taɓa shi hakan nan. To idan ka taɓa shi zai buɗe maka kamar haka. Yauwa idan ya riga ya buɗe maka gashi nan, kullum suna bayar da guda ɗaya ne wanda za ka yi. To za ka yi click here to share and earn. Za ka yi sharing ne, ka gane? To za ka taɓa kansa haka. Idan ka taɓa kansa haka zai sake sacin ya buɗe maka. Idan dai ya buɗe maka guri kamar haka, za ka zaɓa ta ina za ka yi sharing ɗinsa, WhatsApp ne ko kuma Twitter ko kuma Facebook. To duk wanda dai ka zaɓa, in kai sharing ɗinsa ka dawo dashboard ɗinka, za ka zo ka samu sun sa maka ainihin abun da za ka rinƙa samu a duk rana ɗin. To ni zan zaɓi WhatsApp domin na fi amfani da shi. Shine kamar haka. Yana sacin gashi nan, za mu ɗan jira shi kaɗan. Yauwa gashi nan kamar yadda ya bayyana haka, zan ainihin tura shi. Zan yi sharing ɗinsa kenan kamar haka. Gashi nan yanzu kamar haka yadda na sa zan yi sharing ɗinsa. Idan na tafi, yauwa gashi nan, tunda dama already link ɗinka ne zai bayyana. To in ya bayyana kawai za ka tura shi hakan nan. Kawai ka ga kenan. Idan ya tafi, to abun da za ka yi, in ka dawo baya, ka dawo dashboard ɗinka a shi wannan platform ɗin, za ka zo ka samu sun saka maka wannan ainihin abun da za ka rinƙa samu na kullum ɗin. Yauwa already kun ga idan muka duba, wadda tunda ni na sai coupon code ne na 2000, wadda tsarin coupon code na 2000 kuma kullum abun da za ka rinƙa samu shine naira 300. To kun ga gashi nan abun da na samu naira 300 gashi nan sun samu. Kwarai kuwa. Allah ya sa albarka, Allah ya taimaka.